Assalamu alaikum warahmatullahi, ina yi muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna muku yanda za ku ga duk status da kuka buɗe a WhatsApp naku. Akwai hanyar da ake bi a ganshi ta Xender. So da farko abun da za ka yi, za ka shigo cikin Xender ka kamar haka. Bayan ka shigo cikin Xender ka, sai ka zo daidai nan wajen da kuke gani social, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi a sama nan za ka ga inda aka rubuta status, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka iya danna connect, za ka iya jira. So zai kawo ma waje kamar nan wurin. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne adadin status da na buɗe gaba ɗaya. Ko da ma baka buɗe status ba, in dai datan ka a kunne yake, so za ku ga cewa za ku ga waɗannan status ɗin sun fito a nan wurin. Yanzu misali idan ina son na yi saving na wannan hoton, abun da zan yi kawai zan zo nan wajen ka download a nan wajen sai in taɓa shi. Za ku ga cewa ya min downloading nashi. Haka bidiyo ma idan ina son sauke bidiyo, zan zo kan bidiyo kamar haka, na taɓa shi, shi ma ga download a nan wurin, na danna shi, shi ma zai yi. So wannan hanyar ne za ku bi ba tare da ka yi installing na status saver ba ko ka nema wani GB WhatsApp ko wani abu na daban ba. Ta wannan hanyar ma kaɗai za ka iya saving na duk status da ka gani. Kuma kun ga cikin sauƙi ta Xender. So duka a nan na kawo ƙarshen bidiyo. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.